Sanoja. Ah! Wallahi ni rabo ran gari wallahi na rade. Wallahi ni na ma koshi cike ke nan fami ne shin shi. A ka bare. Wallahi. Amma gari na dawo kenan ne. Ah, dan kudi ne. Kan murawa. Kaje dai. Allah wallahi. Allah in kuka ji, an ce an balle wani shago. Ko sabon shago. Kuka ji an ce an balle shi. To kada a zargi kowa a zarge ni na balle shi. Wai da malam hudu. Wai cincini na baka zo ka fara wannan sana'a ba? Allah da sai na kudin numa musu. An ce ma ka zo mu taimake ka. Mu fara sana'an nan tare. Kai ma ka dan samu abin da zaka samu. Ni yanzu kaga a ranin gaba daya ka tara abin karcho kali na sa cebur na kwashe gaba daya. Me gaba? Kai sarauta. Suno zan fada maka cewa wannan harkan ba harkan billiya bane. Kai ya kamata kai ka san ka girma. Kuma irin gwamnati suke nema fa. Ha? To da gwamnati suke ta neman mu sun ba mu sana'an da zamu yi ne? Da zamu daina wannan sana'ar? Kun je kun neme su ne kun ga ba su ba kowa. Ai ba wani gwamnati wanda zai baka wata sana'a ga ma. To kai ka san wani ne fadan mu waye ne zai baka sana'a? A ajima wanda suke kan mulki a yanzu haka. Kana labarin Haruna Said Kajuru? Haruna Said Kajuru. Ka ce mun na Latul Kadari. Ashe ka ma san shi? To ai Haruna Said Kajuru shine wanda yayi na ce ma yazo ungomi ya tara mata ungomi kap ya ba su sana'a ni. A cikin kudin sana'an da ya ba Ladidi ta dauki maman ta kai ta aiki Haji. Allah! Ki ne ta kai maman ta maka ta kai ne ba? Lalle akwai tashi hankali a gidan nan. To ai baka ba sani ba zo ka zauna ka ji. Ai malam hudu yanzu haka in takaice maka in ka je gidan Honorable Said Kajuru za ka ga matasa da irin ku tsofaffi sun fada rimi. Kullum sai an fita da 5-10 an nemi su aikin yi. Kai wannan mutum da kake gani waliyi ne kawai. Wannan mutum waliyi ne. Ah, to in dai haka ne lalle horrible mutumin kirki ne. Haruna Said Kajuru sosai. Irin wa'annan su ake kira waliyai. Eh, tabbas waliyi ne. Ah, waliyi ne. Ka san an ce waliyi allazina amanu wa kanu yattaqun. Allahu akbar. Albishirin ku. Diranan Juma'a sai zai gidan marayu. Alhamdulillah. Diranan Juma'a shi aikin shi kenan ya taimaka ma wanda ba su da aikin yi ne musu aikin yi. Ya raba mata keken dinki. Ya ba mata sai na pep. Kai duk wani abu da ka sani ana yi. Wanda zai sa ka dogara da kanka. Ba abin da mutum wannan bayan. Talakawan garin nan, jahan nan suna so sayar da shi akan mulkin gwamna. Shi ba baya so. Ya ci. Amma suka ce dole sai ya fito ya tsaya. Wallahi ya ci. Kuma in aka ci sa'a mutumin nan ya yadda ya fito takarar gwamna a jahan nan. To dan dole ne ma zai ci. Gaskiya ni abin da nake tsoro ya zo ya fito gwamnan garin nan kuma ya gyara gaba ɗaya garin nan kaf ƴan kajin da muke sata duk su ƙare. Wani kaji? Bayan aljihun gari cika dam. A kai ba wannan sana'an ban tare kai dama yi. To ya maganar tsaro ka san abin da ke damun mu kenan. A ce yaran mu ba su isa su je makaranta ba. In an ɗauki ɗan firamare za a tafi da su a kama. In kana cikin gida a zo a kama ka. Ya maganar tsaro ka san tsaro shine farko. Ai wannan shine man abin na farko da zai fare. Kullum maganar shi akan tsaro yake yi. Tsaro ya za a ce jihar nan ta samu tsaro ba ma jihar nan ba kaf. Yan Najeriyan nan ya za a ce an samu tsaro. Kai shi maganar shi kai. Gaskiya mutum ne yana tayan waliyi ne ba. Ai wali. Ai na ga maka da ce ya zo a zamanin da. Are bai magana amma waliyi ne. To yanzu ya za a yi duk yadda za a yi ya zama gwamnatin jihar nan. Zai zama. Ai yanzu lallaban shi za a yi. Ba gani talaka su cigaba da lallaban shi har sai ya yadda. In har ya fito shikenan kuma yi. To amma ba garin nan sai ya koma kamar London. London? Ka san mutumin nan mai tausayi ne. In muka kai mai kukan mu zai iya fitowa. Lalle wannan abin na ji daɗin shi. Don haka kai sarauta kake kowa yi? Na yafe maka kuɗin da ka sata mun. Don haka kai abu ɗaya rike saka mun. Ban garin kwaki in kwaɗuwa. Ba ma kusa cewa zaɓen wannan Musa Kajuru
ta hanya ɗaya ne tal zamu samu samu nasara wanda Haruna sai ka juye fito ta garin gwamna kuma haye tsaye haye ci to ka bari mu hanyar mana in ma gaggan ganyen iska za a diba a ji a yaki ah shi ba so ai ai shi bai ma hudda da yin iska ai a ba shi da yan daban siyasa ah ba ma ya so kawai katin zabe in ka da katin zabe shine kadai abin da kawai yake bukata a yanzu to ni yanzu mu da ba mu da katin zabe mu ya zamu kenan kai haka da mun banna zan kai kan da na kurba to mu tashi mu je mana kawai in je katin zaben nan ko ya ke gani kawai cut.